dan bannan mu saboda ina son ka ya ji ya gani ni dai tun a 2020 na so in yi aure 2020 ta wuce muka zo muka shiga 2021 shi ma shiru 2022 shi ma shiru ba ma mashin shi ne 2023 kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un to yanzu dai ga 2024 ta wuce haba yanzu dai mun shigo 2025 to Allah ka kawo mashin shi ne ko yaushe za mu yi aure ko Allah ya sa muna da rabon yin aure ko a wani ma gaye na bayan Allah ku Allah kuna ganin mu muna wucewa ko irin kudan ce ɗan mata sun ji mana irin na daɗin nan ba ma kwaɗan yi wa mutane da ni ce wanke kai wankin yara wankin kashin yara abadan Allah da ku taimaka mana aba kullum muna yawo a gari da malam dan bannan mu saboda ina son ka na gaji da zaman dan Allah ka tsaka mu Allah haba wahala saura kuma na kira ka ki dauka ne zan sa wahala in this African home.